Yau so a gurguje yanzu magana ɗaya ce wadda muke so ka faɗe ta, muna so ka bada shawara ga matasa, musamman matasanmu na nan Jahun. Duba da harkan siyasa yanzu ta shigo, zaka ga akwai wasu da kwanan nan suna yin rigima a tsakaninsu, abin har ma ya shafa ya ma bar tsakanin shi da shi ya koma kamar ahali, ka gane. Wannan yana fitowa ya zagi iyayen wannan, wannan ya fito ya zagi iyayen wannan. Wanne shawara ya kamata ka bayar gare su? To a takaice zan iya ce maka wannan lamari da yake faruwa na dambaruwar siyasa a karamar hukumar mu ta Jahun mai albarka, gaskiya baɗi na to batacce ne. Gaskiya abin ya baci. Babbar hanyar da za a ba a gyara kuma shine su magabatan su fito su yi musu magana, su tsawatar musu, su hana wadda ake wa adawa, su hana masu kare su ciwo waɗanda suke yin adawa da su mutunci. Su ma wanda suke adawa magabatan su ko shugabannin su tsawatar musu cewar adawa ba cin mutunci bace, siyasa ba cin mutunci bace. A yi adawa ta ilimi, ta hankali, tunda na yi imani da Allah cewar mutanen nan dukansu, da bangaren gwamnati da bangaren adawa, dukansu mutane ne masu ilimi, mutane ne masu daraja. Wannan gaskiya amma ne. wannan ya zo ya buɗe musu wata ƙofa ta ƙiyayya, ya hura wutar gaba tsakaninsu wadda ba a san iya inda za ta je ba ma fata ta yi nisa. Allah dai kawai ya rufa asiri. Wannan shi Allah ya kare mu.